ya ce a yafe mishi, amma dai wannan magana bata isa ba. Bata isa ba. Na yi imani ko da wasu sun yafe wasu ba za su yafe. Kuma wanda ba su yafe ba su yi laifi ba. Wa yafe kowa hankuri duniya? Allah. Wa yafe kowa yawan gafara da jin ƙai? To ko Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ko ya yafe musu ko suka ba ya yafe musu. To in Allah da kai ne duk hankurinsa, duk jimirinsa, duk gafararsa, duk rahamarsa ya ce bai yafe mu, mi Allah yafin bawan Allah ya ce wallahi ban yafe ba. Bayan an ka samu irin su galla ya sun ce ba su yafe ba, don Allah mun yi laifi. Wani dai ana kida waɗanda su yafe ba a sa ni kan takarda. Dukan ban yafe ba sai an zo mun zauna sai da sharaɗi. Abinda an ka sata a dawo da shi. To in an ka dawo da shi cikin asusun gwamnati, to sannan aka ce mai in yafe, wahalsu wanda aka yi mai in yafe sai ce to na yafe. Amma kaya na gare ka, ka bar ni cikin yunwa ina cin garin kwaki, ka ɗauki kaya na ka ce kana gina hotel, ka ce na ƙi yafe ba in tsoron ka ne. Ko kun yafe? Ka ja ba su yafe ba. Lalle ya bari jama'a su duk ba mu yafe ba. Har na cikin gidaje duk ba su yafe ba. Na yi imani na cikin gidaje ma ‘yan an tambaye suna cewa su ma ba su yafe ba. Har na cikin garuruwa duk masu sauraron Bello ya ba su yafe ba. Don haka sani ba a yafe ba. Sai an dawo da abin da an ka ɗauka. To ga babban nan. Shin kaddara mu da an raye ma in mun yafe to wayan nan mutu fa. Su kowa zai wakilta su ya ce ya yafe musu. Ko can lahira za a haɗuwa da su a roƙe su gafara. Wannan ce an riga an yi ta. Allah ya gafarta mana duka. Shi yasa wanda ya bugo shekarun da yana ta faɗa. To gashi nan Allah ya yi mana ni'ima. Kun zo kun kushe. Kaza da kastama wai ni ya kawo faɗa. Wai kuma Allah nace wace meye ni'imar da Allah ya mana? Buhari an ni'ima. Nace na rantse da ubangiji da sha mai a wazu Buhari ba ni'ima ne ga yan Najeriya. Sai dai in gare ka yake ni'ima, amma mu kan gare mu wallahi Buhari azaba ne. Yaya za a yi Buhari ya zan ni'ima gare mu? Abinda ka fi ƙarfi ya fi ƙarfinka kuma a ce ni'ima, wannan an ni'ima. Allah ya ɗebe mu wannan ni'ima inda ni'ima ce. Nace kai dai kila akwai abin da ya ma kai yake ni'ima. Mu kan wallahi Buhari azaba ne. Akwai wani laifin da mun kai Allah ya zo mana Buhari. A daidai irin wannan gaban ina roƙonku don girman Allah duk wanda ya ji ni. Zan fara da kaina, ni na yafe ma wannan tsohon wallahi. Rigimar da take gabansa kawai yanzu in aka ce wanda ba za su yafe masa ba kawai ta ishe shi. In ka ki yafewa, ina mai gaya maka in ana masa azaba ranar gobe kiyama ba zai amfane ka da komai ba. Dan ta kanka kake yi. In kuma ka yafe sai a mulmulo wani ka ta ƙara lada sai a ce wani gashi. Na me ka yafe mu wani laifin da ya